بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. إفادة الملك انظري لعجزنا ولتهدري إفادة في المهدر تأتي لنا بالزفر. وبعد hadaran shugaban zama wanda ke zaune akan kujeran sarkin zango, babban sarkin nan namu sarkin yarbawa da dukkanin sarakuna na addini wayanda suke masoya na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadaran limamin gari da na'ibinsa, a hadaran shugabanmu jagoranmu mai renonmu za'imul harakati tijjaniya al-islamiyya al-ghaniya مولانا الشيخ الحاج عبد الودود نجل الشيخ هارون محمد بن عمر التجاني رضي الله عنهما da dukkanin manya-manyan malumanmu da ke wannan farfajiya ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ban manta da tawaga na huskan gwamnati da suka bakonce mu a wannan wuri ba, muna musu gaisuwa wa khasatan dan uwanmu wanda Allah ya taimake shi ya gane cewa irin wannan zama abu ne mai kyau, tare da yana cikin siyasa yana sayar da maulidi har shekara na 8 kenan. Shi wannan dan uwa namu Abdulmanaf wanda muke masa fatan babban matsayi a cikin gwamnati a nan gaba, albarkan za'imul harakati tijaniya. Yan uwana maza da mata, iyayena, ina muku salama ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda yan uwana malam katibu sirri yayi bayani, za mu karanto tarihi na annabi sallallahu alaihi wasallam wanda kowanne mu in an ce ya karanto tarihi zai iya. Ana karantowa ne tabarrukan, duk wani abin da za a fada malummanmu shehunanmu sun riga sun gabatar tuntuni. Yanzu duk wani abin da mu almajirai za mu fadi wani abu ne kaɗan da za mu fadi tabarrukan don shehanan nan namu su san cewa mu ma abin da suke koyar da mu muna kamawa. Akan haka tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda kuka sani, mu 'yan tarikar tijaniya khasatan ammatan kuma dukkanin musulmai waɗanda suka yadda da maulidi suke maulidi, wallahi muna yin shi ne ala basiratin, ba muna yin shi ne akan son zuciya ba. Tun daga tarika da muke yi, lazimi da wazifa da hailala da maulidi da muke yi, duka wallahi muna yi ne don muna da marika alkur'ani da hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam. Don inda kuma za ka tare mu, in ka nemi mu baka hujja, za mu baka hujja a alkur'ani, mu baka hujja a hadisi. In ka ce alkur'ani kadai, mun tafi da kai a cikin alkur'ani,
albarkacin shehunanmu za ka sallama ka san abinda shehunanmu suka rere mu a kai suna da marika. Allah ya sa mu dace. Amin. Tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam da muke fada a wurin maulidi, Allah shine wanda ya fara ba mu tarihin. Me muke fada cikin tarihi? Farko muna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne. Dan uwana, Allah ya gaya mana bayan yana haske, muna ba da labarin wanga haske akwai aikin da yake yi, shine tasbihi, yana sarkake ubangiji. Wannan ma Allah ya gaya mana cikin alkur'ani. Sa'annan wanga haske ya rinka ciruwa daga wannan mai girma zuwa wannan mai girma zuwa wancan mai girma. Wannan ma Allah ya fada a cikin alkur'ani. Sa'annan muna ba da labari lokacin da hasken annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai a cikin soson mahaifinsa Saidi Abdullah da mahaifiyarsa Nana Amina. Wannan ma alkur'ani Allah ya gaya mana. Da farko a gurguje, ina za ka samu inda Allah ya nuna mana cewa annabi haske ne? In ka yi gaddama je ka duba cikin suratul ma'ida aya 15. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kathirin qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Ji Allah tabaraka wa ta'ala inda muke bukata kenan. Sauran kana bukatan fasara ka je makaranta. Allah ya ce qad ja'akum min Allahi nurun, hakika nurun haske ja'akum ya zo muku. Annabi sallallahu alaihi wasallam wanga fitila da ya kaman zai mutu daga hasken shi ne, sai sakar mu damu. Nuruhul kullu wal wara ajza'u ya nabiyyan man junduhul anbiya sallallahu alaihi wasallam wa min nurihi nurul buduri tafarra'a. Allah tabaraka wa ta'ala yace kad hakika ja'akum min Allahi nurun haske ja'akum ya zo muku. Bai ce min Adamu ba. Mun san annabi sallallahu alaihi wasallam daga annabi Adamu aka same shi, ko dukkan mutane daga annabi Adamu ne, don shi ne abul bashar. To amma shi Allah ya ce annabi ya zo ce minallahi, daga Allah. Kad ja'akum minallahi nurun, haske ya zo muku daga Allah. Don karka ce ai kai makiyin annabi ka ce ai alqur'ani ake nufi da haske. Shi Allah ya buge bakin ka yace wa kitabun mubin, ya zo kuma da littafi mubinin wanda ke mana bayanin komai. Jama'a, Allah bai nuna mana cewa annabi haske bane? Yasa in ka ji wani na cewa annabi haske ne, Allah ya faɗi. Ka je ka duba suratul ma'ida aya 15. Wanga haske da yake gaba ga zatin Allah, wani aiki yake yi? In kana bukatar ka san aiki da wanga haske yake yi, she ka je ka duba cikin suratul zuhruf aya 81. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Ya Muhammad, ka gaya musu da a ce Allah yana da da, ni Muhammadu ana awwalul abidina, ni ne farkon wanda ya bauta wa Allah. To mu tambaye ka ya kai dan uwana, wai annabi ya ce muna shi ne farkon wanda ya bautaci Allah, awwalul abidina. Mu kuma mun san shan da aka samu annabi Adamu ana haihuwa har ya kai kan annabi sallallahu alaihi wasallam. To in dai ba zancen bauta ne, annabi Adamu ya riga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ya kuma Allah ya ce ya gaya mana shi ne farkon wanda ya fara bautan Allah. To ashe Allah na magana da lokacin da yake haske ne, aikin da yake yi kenan. To kaga nan Allah ya nuna mana aikin da wanga haske yake yi. In kana bukatan kuma cikin alkur'ani kaga inda wanga haske ke ciruwa har ya kai kan Saidi Abdullah da Nana Amina, shi kuma
ka je ka duba a cikin suratul shu'ara aya 219 219 Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa tawakkal 'ala al-'aziz ar-rahim allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidin. Allah tabaraka wa ta'ala ce ka dogara lamarinka ga wanda yake buwayayye, wanda yake mai jin kai, wannan da yake ganinka, yake kiyaye ka hina takumu yayin da kake tashi kana sallah kana ibada, wata kallubaka fi sajidin. Allah nan kuma da yake kiyaye ka kuma yana ganin lokacin da kake jujjuyawa fi sajidina a cikin masu sujjada. Alkur'ani ba kowa ke iya fasarawa ba, domin kafara in an dauko wanda yake fita ne bai taba karatu ba, shaka ce fasara alkur'ani ya iya. To amma kuma malamin tafsiri in ana neman a duba injin mota shi ma ya iya. To shi yasa tafsiri a ayan alkur'ani ka tambayi maluman tafsiri suka ce kaga sun kawo wa taqallubaka fi sajidina, kaji suna cewa min nabiyyin ila nabiyyin hatta ukhrijta nabiyyan. Allah yana fi da kai daga wannan annabi zuwa wannan annabi zuwa wannan annabi har kai ma Allah ya fi da kai kana annabi. Allah ya ce duk wanda hasken annabi ya tabbata tare da shi sajidi da masu sujada ne. Don wana ina ka samo cewa iyayen annabi suna wuta? Wallahi kai da ka faɗi wannan kai ke wuta don ka karyata Allah. Ga dai ayan alkur'ani mun jawo suratul shu'ara aya 219. Wannan haske kaga Allah ya nuna mana ciruwansa ya kai kan iyayensa lokacin da annabi zai bayyana duniya da gangan jiki irin namu. Allah ya nuna mana, ka duba cikin alkur'ani suratul kahf aya 115, in ka koma kuma suratul fusilat aya 6 kaga Allah yana cewa kul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Ya Muhammad ka gaya musu cewa lalle yanda lamarin yake, ni basharun, ni mutum ne mislukum irin ku. Sai ka ji wani ya dauka ai annabi ma mutum ne irin mu, ai kaza kaza. Duk wanda ka faɗi haka kai ridda. Kace annabi ma mutum ne irin mu, kawai sai kai da niyan ainihin kaskanci kana gwada shi ba kowa bane, kai ridda. Don Allah bai tsaya nan ba sai ya ce yuha ilayya, ana mini wahayi. Malumman tafsiri ka je ka duba tafsirin Kushairi, Imam Kushairi ya ce ma'anan wanga aya shine Allah tabaraka ta'ala ya ce annabi ya gaya mana akhbir annaka lahum min haythu sura wal jinsiyya mushakilun wal farqu bainaka wa bainahum huwa takhsisu Allah ta'ala iyyaka bir risala wa tarkuhum iyyahum fil jahala. Ka gaya musu ni da ku a wurin sura, wurin gangan jiki, ni da ku ɗaya ne. Yadda ake daukan ciki wata tara a haihu, ni ma aka dauki ciki na aka haife ni ba mala'ika bane, ni ba rauhani bane. Yanda ake daukan ciki, ni ma haka aka dauki ciki aka haife ni. Bambanci na da ku shine Allah ya kebance ni, ya bani manzanci, ku kuma ya bar ku bai ba ku manzanci. Wanda aka bashi manzanci da kai da baba ka ba ku daya. To kaga nan Allah na ba mu tarihin annabi ne lokacin da aka haife shi. To wayan ga duka ayoyin ga mu tattara mu kai zuwa ga malamin tafsiri wanda ya fi kowa sanin tafsiri shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tun kasancewan shi haske da aikin da hasken ke yi da ciruwan wanga haske da bayyanan shi yana bashariya da muka nuna ayoyin da ya banga bayani shi annabi sallallahu alaihi wasallam don shi ne mai fassara alkur'ani shi ya gaya mana cikin hadisi ruwayan Abdullahi ibn Abbas idan Allah ya tabbata a gare shi ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam qala ya ce kuntu nuran baina yaday Allah azza wa jalla qabla an yakhluqa adama bi alfai amin yusabbihu Allah dhalika an-nur wa tusabbihu al-mala'ikatu bi tasbihihi falamma khalaqa Allah adama alayhi salam ألقى ذلك النور في طينته فأهبطني الله إلى الأرض في صلب آدم عليه السلام
وجعلني في صلب نوح عليه السلام وجعلني في صلب الخليل إبراهيم حين قذف به في النار ولم يزل ربي ينقلني من الأصلاب الكريمة الفاخرة إلى الأرحام الزكية الطاهرة حتى أخرجني من بين أبوي ولم يلتقي على سفاه قط. صدق رسول الله. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni na kasance ni haske ne ina gaban zatin Allah tun gabanin Allah ya halicci annabi Adamu da kimanin shekaru 2000. Wanga haske yana salkake Allah, mala'iku na kwaikwayon tasbihin da hasken ke yi su ma suna salkake Allah. Yayin da Allah ya halicci annabi Adamu alqazalikan nura fi tinatihi sai Allah ya sanya wanga haske cikin lakan da aka kwaba aka halicci annabi Adamu. Lokacin da annabi Adamu ya yi tarku aula a cikin aljanna aka saukar da shi a ban kasa, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina cikin soson annabi Adamu. Sa'an nan Allah ya sanya ni a cikin jirgin nan na annabi Nuhu, ina cikin sosonsa. Dalilin hasken annabi da ke tare da shi ya sa jirgin ruwan nan bai nutse ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ubangiji na ya sanya ni a cikin soson badadinsa annabi Ibrahim har lokacin da aka jefa annabi Ibrahim a cikin wuta bata kona shi ba dan uwana ba don komai ba sai don hasken annabi sallallahu alaihi wasallam da ke tare da shi. Allah ya ce wa wuta ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ubangiji na bai gushe ba yana cirar da ni daga wannan soso mai girma zuwa ga wancan mahaifa sarkakakka har Allah ya fidda ni tsakanin iyaye na biyu. Ku ji abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada, kaga ya fassara mana Allah ya fidda ni tsakanin iyaye na biyu, ba wani daya da hasken ganawa ya tabbata tare da shi aka same shi yayi aikin asha. Wani bawan Allah Zainul Iraqi, wani ruwaya aka ce babban malamin nan ne Shamsuddin bin Nasiruddin Dimashqi, yana wake tafiyan wanga haske yana cewa hafizal ilahu karamatan li Muhammadin aba'ul amjad sawnan lismihi tarakun sifaha wa lam yusibhum arhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Akwai wani babban malami ana ce masa Ibnu Yakut, shi ma cikin daliyarsa yana kara tabbatar da wanga hadisi na cirwan hasken annabi, yana cewa hamdan kathiran tayyiban la yanfadu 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 حمدا كثيرا طيبا لا ينفد ما زال نورك بدره متنثلا في منازل الجبهات إذ يتوقد حمدا كثيرا طيبا لا ينفد حمدا كثيرا طيبا لا ينفد من كابر في كابر حتى انتهى لأبيك منهبط ولكن يصعد حمدا كثيرا طيبا لا ينفد حمدا كثيرا طيبا لا ينفد. حسكي يا كيكان سيدي عبد الله والدين منزون الله صلى الله عليه وسلم a lokacin da haske ya kai a kansa a cikin Makka ba wanda ake so a gani shi sayyidi Abdullah, ya kai mata suna fitinuwa da shi. Jama'a mun san abin alkhairi kowa yana son a ce ya rabanta da wannan abin alkhairi. Yasa matan da suka bukaci baban annabi ya sadu da su don su rabanta da hasken annabi suna da yawa, amma fa ba mazinata bane ba karuwai bane. Akwai mace wanda ita ta kasa hakuri
da ta gaya masa ina bukatan ka kusance ni zan ba ka raƙuma 100 ka kusance ni rana ɗaya. Baban annabi sallallahu alaihi wasallam wanda wasu ke cewa a bakin su can wai yana wuta, subhanallah, ka ji fa wai yayi zina rana daya za a ba shi rakumi daya 100, kaman ka ce za ka ba mutum lankurusa daya 100. mace ta ce da ta baka lankurusa 100 kawai ka sadu da ita rana daya. Kai da kake ce ma baban annabi yana wuta, mu tambaye ka yaya? Baban annabi ya ce mata ammal haramu falma ma tudunahu, ni dan aikata haramun gara a ce na mutu. Daga nan ya kai kara wurin iyayensa, aka neman masa mata. A lokacin babu mace wadda ke da kwarjini ta fito gidan daraja da ta dace ta rabanta da wanga haske, shi yana na Aminatu bintu Wahab. Aka daura aure a cikin watan Rajab, cikin wanga wata da muke, watan kenan da aka daura auren baban annabi da mahaifiyarsa, kuma ya dace daren Juma'a. Walidin annabi sallallahu alaihi wasallam ya kusance ta, aka dauki cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. a yayin da aka dauki cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dabbobi da gabas suna shekawa yamma suna ba su labari, dabbobi na kudu suna shekawa arewa suna ba su bushara, suna cewa ala inna nura al-mahzuna al-maknuna allazi yakunu minhu khairul anbiya'i kad istaqarra al-laylata fi batni ummihi allati fihi yutimmu Allahu khalqahu wa yakhruju ila ad-dunya bashiran wa nazira. Suna ce haske abin taskancewa, abin kiyayewa, wanda daga shi ne za a samu annabin karshen zamani fiyayyen talikai. Cikin wanga dare hasken ya tabbata a cikin cikin mahaifiyarsa, wanda a ciki ne Allah zai gama halittarsa ya zo duniya yana mai bada bushara, yana mai gargadi. Nana Amina bata gushe ba tana ganin annabawa suna zuwa suna bata bushara. Wata na farko annabi Adamu ya zo ya bata bushara, har da ciki ya samu wata na biyu. Nana Amina lokacin baban annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi fatauci, malumma suka ce ya je nemo abinda in an yi haihuwa za a yi suna da shi. Shi yasa dan uwana, kar ka yi aure kana tare da matanka ka yi mata ciki ka gudu ka bar mutane da bashi. In ka yi haka ba ka gyara ba. Je ka nemo, ko kuma mutum ka zo kana roƙon don Allah, alhaji wallahi matana ne ta haihu ina kaza. In ka yi haka ba ka gyara ba, ba ka bi sunnan annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To baban annabi sallallahu alaihi wasallam haka kowane wata akwai ba annabin da ke zuwa ya bata bushara. Mun nuna cewa wata na farko annabi Adam, wata na 6 Nana Amina ta ba da labari ta ce atani atin hina marra min hamli 6 ashhurin فقال يا آمنة إنك حملت بخير العالمين فإذا ولدته فسميه محمدا واكتمي شأنك. wai lokacin da ciki na ya kai wata 6 wani mai zuwa ya zo mini, malaika Jibril kenan, sai ya bani labari ya ce ya ke Aminatu ki amshi bushara, lalle kina dauke da cikin fiyayyen talikai, in kin haife shi a sa masa suna Muhammadu, amma abinda nake bukata ki boye lamarinki. A takaice ciki ya samu wata 9, ya dace a cikin wata Rabiul Awwal. Annabin da ya zo karshe ba ta bushara na wata 9 shine annabi Isa da Maryam alaihi salam. Nana Amina an samu dare 1, 2 har daren 12, ya dace ranar Lahadi kenan da dare, amma ba Lahadin aka haifi annabi ba, she da gari ya waye Litini dab da hudawan alfijiri tukuna. Nana Amina ta ce a cikin wanga riwaya
na Abdullahi ibn Abbas yana cewa kanat Aminatu tuhaddisuna wa taqulu nana Amina ta kasance tana ba mu labari tana cewa summa lamma akhazani ma ya'khudhu an-nisaa sa'annan lokacin da abin da ke kama mata ya kama ni wa inni la wahidatun fil manzil wa Abdul Muttalib fi tawafihi fasami'tu wajbatan azimatan wa amran aziman halani lokacin da abin da ke kama mata bi ma'ana nakuda ya kama ni da yace a gida ba wanda ya san da halin da nake ciki Abdul Muttalib da jama'a an je wurin tawafi da ce da ibadansu na zamaninsu nana Amina ta ce sai na ji wani rigima wanda abin nan ya firgita ni ya razana ni ya bani tsoro nana Amina tana cewa wannan ta gane shi ne a tsakanin bacci da falke sai ta ce summa ra'aytuka anna janaha tayrin abyada kad masaha ala fuadi fa zahaba anni ar-ru'b wa kullu wajhin ajiduhu sai naga kaman ga wani farin sunsu da yazo ya doki fuffukensa ya shafi kirjina dukan razani da firgita da tsoro da ke tare da ni duka sai ya gushe gabari na nana Amina tana cewa summal tafattu idza bi sharbatin bayda fatanawaltuha fa asabani nurun alim yayin da na waiwaya shega wani abin sha fari da na karbi na sha sai haske ya kama jikina duka baki daya nana Amina tana cewa fa bainama ana ata'ajjabu wa aqulu wa gausahu naga wasu mata sun shigo mini tace summa ra'aytu niswatan kan nakhli tiwalan ka'annahunna banatu abd manafin yudikna bi naga wasu mataye dogaye kaman diya mata na abd manafin sun shigo mini suka kewaye ni yayin da nake mamaki ina cewa min aina alim nabi wayannan ta daga ina suka san da ni wai shedai tace ni ce Asiya daya kuma tace ni ce Maryam sauran matan aljanna ne mu ne anguwan zomanki mun zo tarbon haihuwan fiyayyen halitta nana Amina tana cewa summa ra'aitu dibajana abyada kad mudda bayna as-sama'i wal ardi idza biqa'il yaqulu khuzuhu an a'yunin nas naga wani farin dibaji an wulga shi tsakanin sama da kasa shega wani mai fada yana cewa ku dauke shi gabarin idanun mutane nana Amina tana cewa summa ra'aytu rijalan qad waqafu bayna as-sama'i wal ardi bi aydihim abariqu min fidda naga wasu mazaje suna tsaye tsakanin sama da kasa hannayensu akwai wasu butoti na azurfa nana Amina tana cewa naga sunsaye suna shigo mini ta siffata wayanga sunsaye tace manakiruhum min az-zumurrudi wa ajniyatuhum min al-yaqut sunsayen ga yumbarunsu bi ma'ana bakinsu na zumurudu ne fukafukinsu kuma na yakutu jina na Amina tace fa kashafa Allahu an basari sai Allah ya yaye mini maganena fara'aitu masharikal ardi wa magaribaha sai naga mahudan rana naga mafadanta summa ra'aitu salasata alamin madrubatin sa'annan naga wasu tutoti guda uku an kafa su alaman bil mashriq tuta na farko an kafa shi a mahudan rana wa alaman bil maghrib tuta na biyu an kafa shi a mafadan rana wa alaman ala zaharil ka'aba tuta na uku an kafa shi akan ka'aba nana Amina tace ina cikin kallon waɗanga tutoti fa akhazani al mahadu sai na kuda ya kama ni fa wada'tu muhammadan sai na والكون تعتب بسرور مريبا يا مرحبا يا مرحبا بالمفارق يا مرحبا يا مرحبا
بالسرور مرحبا يا مرحبا يا مرحبا بالأفضل يا مرحبا يا مرحبا بالأفضل يا مرحبا يا مرحبا بالأفضل يا مرحبا يا مرحبا نزوى النبي عليه الصلاة والسلام الدنيا زي الدعاء بكتمنا